Ha, Allah ta waka mai unguwa ubanda ba ta yi da kashe damban damban ne na masu lokaci kowa yana da masoya kowa ya fadi dokta jira Gashinan dan bacirawa dambe tsakanin shi garkocin do da shagon abban na bacirawa to ga damben nan dai Aisha akwashi abu ga akwashi damba na gaba ce wani tafi idan an gama wannan dogon damban da babban kawo ne su ne a kan layi kai kura uban nan kai ya gashi ana gudun ayi Thank you.